Wata mata ce 'yar zamani take zuwa wajen wani likita don ya duba ta, sai halayensa suka burge ta kuma ta yi sha'awar ya aure ta. Amma da ta bincika sai aka ce mata matansa 3. Sai ta ce masa, yanzu duk wayewarka a ce ka auri mataye har guda 3? Sai ya ce, kowace da manufa na aure ta, kuma haka nake jin daɗin zama da su. Ta ce masa, kamar yaya? Ya ce, ta farko 'yar uwata ce, diyar ɗan uwan mahaifina. Na aure ta ne don in darajta gidanmu, kuma alherin da na samu a gidanmu a amfana da shi. Ta biyu ma dai 'yar uwata ce a wajen mahaifiyata. Na aure ta ne don in faranta ran babata, kuma don wannan ya ƙara mani ƙarfi wajen taimakon dangina na wajen babartawa. Ita kuma ta 3 ni nake son ta, don haka na kula da haƙƙin kaina na auro ma kaina ita. Nan take sai matar ta ce masa, to kana son Allah? Ya ce, ƙwarai kuwa. Ta ce, to ka aure ni don Allah, ka cike ta 4. Shi kenan kuwa sai ya aure ta. A haka suka yi zaman su lafiya, kowace da manufar da yake sa ya darajta ta. Darussa: nagari na kowa, mugu sai uwar da ta haife shi. Komai za ka yi a rayuwa, ka kyautata niyya, za ka ji daɗinsa. Mai son Allah ya so zumunta.